sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen masu. Assalamu alaikum. Da farko dai da yake yawanci abubuwa da ya shafi yan fim za ga a cikin kashi 100 in an ce kaza ya faru sai ka ga ƙarya mu especially akan mutuwa. Kusan duka industry ba ina jin ba wanda ba a kashe ba an ce ya mutu. Sai dai daga baya ka gane gaskiyar magana. So wallahi da farko da na ji na zata daidai irin maganganun nan ne. So daga baya da na duba na ga ina jin a pejin na manta one of the our wanda tinta na gani a wannan page na tabbatar da cewa to magana daga gaske. Alaƙar da muke da shi ko kuma ce dan lokacin da na samu dai muka dan zauna shi ne wannan film wanda wannan film dan Akila wanda kusan ba shi bane director film din amma kuma kusan shi ne director din komai da komai da ainihin director ma bai fiye zama to anan ne dai har na dan fahimci halayensa kamar bangaren hakuri za a ce kaza a ba zai ce komai ba sai dai kawai zo ya sake kuma da zarar lokaci kamar na sallah yayi ba wai shi zai ce bai je ba a za ga ya ce a to da Allah a je a yi sallah sai ga a wani mu je mu sallah kaza kaza kai alwala ne wani kai alwala ne da je sauransu so irin wannan halayen shine yake nuna maka mutum na gari ne kuma jama'a za su wato jama'a yana da kyau su gane wani abu kusan in ce maka kashi kusan 95 na 'yan fim da abin da ya shafi addini da kuma soyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam za ga abu ne da ba ma wasa da shi kusan kowa da kowa wataƙila shi yasa Allah ubangiji yake dan fito da abubuwa mutanen da suke cikin da irin ayyukan da muke idan ka duba akwai abubuwa da aka cusa a cikin wannan fina-finai na izzar so na soyayyar manzo sallallahu alaihi wasallam da abubuwa na tarbiyya da abubuwa na nunawa kuma rayuwa ce take zuwa kamar yanzu wataƙila mu da ba mu samu mun ɗauki wannan ragamar fim ɗin ba wataƙila mutanen ba za su kalli fim wanda za a dinga maganar manzo sallallahu alaihi wasallam da wasu abubuwa na tarbiyya ba za su kalli na wasu ne da kafirai da waye wanda kuma ƴaƴanmu za su taso suna soyayya ga wasu mutane ba irin mutanen da masu tarbiyya wanda suka bar mana addini da wasu abubuwa ba so yana da kyau ta wani lokacin mutane su dinga duba abu ta fuska wato ta kamala da kuma hankali a ciki saboda in ka ɗauke fim ɗin Hausa wanne za ka kalli na Indiya da suke bauta gumaka ko kuma na Amerika ma ba su ruwansu da addini so wannan shi ne so ina masa fatan Allah ubangiji ya sada shi da masoyinsa manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ubangiji ya sada shi da rahama mu kuma mu ci gaba da masa addu'a kuma muna roƙon jama'a bayan Allah da Allah a ci gaba da masa addu'a kuma muna fatan wannan duka musulmi Allah ubangiji ya gafarta musu wanda suka rasu mu ma kuma Allah ya sa ta mu tazo Allah ya sa mu suka